alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah, kamar yadda yake sunana Zulaihatu Abdullahi Aliyu Bebeji. An haife ni a cikin garin Bebeji, karamar hukumar Bebeji. Na taso a Gawuna, karamar hukumar Nasarawa, a hannun yar mahaifiyata tare da mai gidanta Malam Ladan. A nan Gawuna ne makarantar firamare Islamiyya, wato Sibnal Islam, a hannun wannan uwar goyotawa wato Harira tare da mai gidanta Malam Ladan. Sunan da aka fi sani na da shi kenan a Gawuna, Zulai Ladan. Ina tare da su har aure. To bayan na yi aure na ƙara ci gaba da karatu. Walillahi alhamdu, bayan na yi aure na ƙara ci gaba da karatu. Daga bisani kuma aka tsinci kai a masana'antar shirya fina-finan Hausa, wanda nake taka rol ɗin kuwa. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar da ya mana. Da wannan dama nake so in yi amfani in yi wa magabata na addu'a ta fatan alkhairi. Marikiyata, uwar goyona, wacce take mahaifiya ce a gare ni, babata mai share hawaye na, Malama Harira, da mai gidanta Malam Ladan. Ubangiji Allah ya rahama musu, Allah ka sada su da annabin rahama. Sai kuma mahaifana Malam Abdullahi Aliyu mai Karauka, da mahaifiyata Malama Salamatu Suleimanu Muhammad Abdullahi Muje Karofi. Ubangiji Allah ya rahama musu, Allah ya gafarta musu. Akwai yayana Usman Abdullahi Aliyu Bebeji, Allah ya rahama masa. Sai 'ya'yana guda biyu da suka rasu, Usmanu Halifa da kuma Fatimatu Zahra wato Hajjaju. Ubangiji Allah ka ji kansu da gafara, Allah ka rahama musu. A yanzu na da 'ya'yana guda 4, maza 2 mata 2, da 'yan jikokina. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode maka bisa ni'imar da kai mana. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, kulluhum musulmi da suka rigaye mu komawa ga Allah. Allah ka gafarta musu, Allah ka rahama musu, Allah ka kyautata mu bayan